ma Allah. Kai ina ka. Kai wannan kudin fa. Kawo su mana. Gidan uba ka same su. Allah ne ya bani. Allah ne ya baka. Allah ne ya bani. A nan gurin? Ba wancan mutum ya da kudin ba? Ga cin wancan mutum? Ko a sana. Maza ka bashi kudin shi. Maza je ka bashi kudin shi. Bawan Allah. Kana magana bawan Allah. Bawan Allah ga kudin ka. Allah gafara ni zan yadda maka kudin gwara na hakuri. Allah ya baka hakuri. Ya kai ne. Cewa ai ba shi yadda ba. Ba shi yadda ba? Ba shi yadda ba. Kawai ka ji Allah ne ci da. Alhamdulillah. Kawai wuci ta yi abinka. Alhamdulillah. Je ka abinka. Je ka tafi je ka. Kai wallahi kuɗi na ne, kutumo ba ƙarya ne.